wanda ya kai ni asibitin nuhu ne. Muna fim din alaka yana Germany, aka ɗauki hoto na aka tura masa, aka ce ban da lafiya ba, shi ya ɗauka kuma malaria ne, ya ce a tsayar da aikin a kai ni asibiti. Tun kafin mu karasa asibitin ya tura 1.5 miliyan. Duk wata shi yake siyan mu maganin 100,000, da 150 ya kuma 180. Gaya mu fi sabilillahi. Duk aikin za ga an kira ka an mene abinda za a baka sai ka kashe shi a nan ma inda aka baka din. Saboda ni abincin nake ce special food, bana cin gishiri, bana cin magi, bana cin ajinomoto, an hana cin wake, nama, kifi, waye duk abinci ne special. Gaya mun ina zan samu 2.5 yanzu in tafi asibiti Abuja, ina zan samu? Sai dai bayan Allah, da kuma bayan Allah suka ringa ta taimakawa. Yau ba a cikakken wata ɗaya ba, akwai wani bawan Allah Alhaji Abubakar ya aiko min da 500,000, kuma ya ce zai sake aiko min da 500,000 in tafi Abuja. Akwai Alhaji Shehu da shi mun haɗe shi a asibitin, ya ce in tura masa details na. In ba irin bayan Allah da suke taimaka ba, sai wata baiwa Allah a Nijar da tashi da kukanta da komai ta kira ta turo mu da 100,000. To na Allah ba sa garewa. Zaka ina kira masu zage masu social media, dan Allah kafin ku zage mu, ku bibiyi rayuwar mu ku ga ya take, ku zo ku zona da mu wa ready, za mu ga ku duk abin da yake faruwa. Kar ka ga abu an dan yi cotton din sa social media ka dauka gaske ne. Wannan shine abin da zan shi. To gaskiya fi sabilillahi fina-finan baya sun fi na yanzu. Da dalili kuwa a da an karanta labari za ka kira waɗanda kuke fim din ne sai a karanta labarin, a junansu suke cewa a nemi ne ya fi dacewa a rol kaza. Banda yanzu fa kana kokarin sa wani ma za ga wani yana kokarin kushe shi ma. Sai za ga yaro shekarunsa bai wuce 20-25 ba, za ka shi zai rubuta labari. Kai kana shekara 65-68, za ka labarin ya ma guruciya. Dole sai kun zo kuna gyarawa. Da ba mu da kayan aiki, yanzu muna da kayan aiki. Da muna da labari, amma yanzu labarinmu ɗaya ne masu ƙarfi, ɗaya ne masu sha'awa wanda mutum zai zauna ya kalla. Wanda ya kai ni asibitin nuhu ne. Muna fim din alaka yana Germany, aka ɗauki hoto na aka tura masa, aka ce ban da lafiya ba, shi ya ɗauka kuma malaria ne, ya ce a tsayar da aikin a kai ni asibiti. Tun kafin mu karasa asibitin ya tura 1.5 miliyan. Duk wata shi yake siyan mu maganin 100,000, da 150 ya kuma 180. Gaya mu fi sabilillahi. Duk aikin za ga an kira ka an mene abinda za a baka sai ka kashe shi a nan ma inda aka baka din. Saboda ni abincin nake ce special food, bana cin gishiri, bana cin magi, bana cin ajinomoto, an hana cin wake, nama, kifi, waye duk abinci ne special. Gaya mun ina zan samu 2.5 yanzu in tafi asibiti Abuja, ina zan samu? Sai dai bayan Allah, da kuma bayan Allah suka ringa ta taimakawa. Yau ba a cikakken wata ɗaya ba, akwai wani bawan Allah Alhaji Abubakar ya aiko min da 500,000, kuma ya ce zai sake aiko min da 500,000 in tafi Abuja. Akwai Alhaji Shehu da shi mun haɗe shi a asibitin, ya ce in tura masa details na. In ba irin bayan Allah da suke taimaka ba, sai wata baiwa Allah a Nijar da tashi da kukanta da komai ta kira ta turo mu da 100,000. To na Allah ba sa garewa. Zaka ina kira masu zage masu social media, dan Allah kafin ku zage mu, ku bibiyi rayuwar mu ku ga ya take, ku zo ku zona da mu wa ready, za mu ga ku duk abin da yake faruwa. Kar ka ga abu an dan yi cotton din sa social media ka dauka gaske ne. Wannan shine abin da zan shi. To gaskiya fi sabilillahi fina-finan baya sun fi na yanzu. Da dalili kuwa a da an karanta labari za ka kira waɗanda kuke fim din ne
sai a karanta labarin a junansu suke cewa a nemi ne ya fi dacewa a rol kaza. Banda yanzu fa kana kokarin sa wani ma za ga wani yana kokarin kushe shi ma. Sai za ga yaro shekarunsa bai wuce 20-25 ba, za ka shi zai rubuta labari. Kai kana shekara 65-68, za ka labarin ya ma ƙuruciya. Dole sai kun zo kuna gyarawa. Da ba mu da kayan aiki, yanzu muna da kayan aiki. Da muna da labari, amma yanzu labarinmu ɗaya ne masu ƙarfi, ɗaya ne masu sha'awa wanda mutum zai zauna ya kalla.